Assalamu alaikum al'umman Najeriya da kewaye. Barka da Ramadan Karim daga masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda ku fi sani ne sirrin ma'aurata. Ga kayayyaki iri daban-daban, latest in kaya wanda muka ƙayatar da muku, wanda yake ƙayatar da mai gida a zauna lafiya. Mace kur a barki a baya, namiji ma kur a barka a baya. Da fatan ku zo ku samu garaɓasan sallah, kayan kamshi wanda za ki birge mai gidanki a zauna lafiya a cikin shagon Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata a garin jihar Neja mai albarka. Maza ma ba a barku a baya ba, ga takalma na maza wanda za ku samu garaɓasa a tare da ku. Gaskiya kayan gyalle-gyalle nan ya birge mu. Da fatan Allah sa akwai arha bulus muke saboda watan Ramadan mai albarka. Ku zo ku samu garaɓasan da muka saba a tare da ku. Mace kur a barki a baya, namiji ma kur a barka a baya. Ku zo shagon Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata ku samu garaɓasan da muka saba a tare da ku. A shagon Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata ga kayayyaki na ban mamaki a tare da ku saboda ƙayatar da mai gida. Kayan kamshi rahama ne a tare da ku. Maza ma kur a barku a baya, ga kayan kyalli-kyalli wanda za ki ƙayatar da mai gidanki ya ji daɗi a tare da shi. Ga kayan mata na ban mamaki da kayan show glass wanda za ki birge mai gidanki a tare da shi. Ya daina zuwa iya kyalli-kyalli a waje, in ba ke ba sai rijiya, amma fa gaskiya sai kin gyara. Kur a barki a baya, ku garzayo wajen Dr. Muhammad Sudan ku samu garaɓasan da muka saba, ko ku dinga bibiya na ta channel ina na YouTube ko Auratayya TV ko Facebook ko Instagram ko WhatsApp. Insha Allah rabbi za ku dinga samun kaya a sauƙi a tare da ku. Ga kayan kamshi da yake gabatar da ku a tare da ku. Mace gaskiya kur a barki a baya, wancan kayan daɗi ne, su kayan mata da wa'ansu abubuwan da ba za su iya faɗawa ba. Insha Allah rabbi kuna bibiya na za ku samu sauƙi a tare da ku. Ina matan da suke fitar da farin ruwa ko irin burtsatse ko mace za ki ga iya mata kai. Insha Allah rabbi ku kai same ni, za ku samu sauƙi a tare da ku. Insha Allah rabbi. Mace kur a barki a baya fa, dan shago ya gama haduwa a tare da ku. Insha Allah rabbi za ku dinga samun sauƙi a tare da ku. Ina muku fatan alheri. Za mu ci gaba da inda muka saba a tare da ku.